kuɗi da na mai mulki da wanda ake mulka duka iri ɗaya ne. Kowa Allah yana bashi minti 1440 awa 24 kowa ake samu. Kawai wata ran rashin tsari ne yake jawo a rasa lokacin baki ɗaya. To abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi shine assasa samar da lokaci da zai dinga ganawa da iyalansa kullum, tare da yafi mu yawan iyali. Wani ma matarsa ɗaya amma tana kawo ƙararsa, wani matansa biyu, wani uku, wani hudu, daga hudu aka taka mana birki. Amma shi annabi alaihi salatu wassalam ya yi aure 11, wato ya kuma bar guda 9 a duniya. To waɗannan matan za mu kalli yaya manzo Allah ya zauna da su suke ba mu labari da kansu daga ruwayoyin da suka zo mana ta hanyoyi masu kyau cewa ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su. Don haka duk yadda ka kai ga karancin lokaci dai kaga dai a musulunce abin koyinka shine manzo Allah, kuma komai yadda kake ɗaukar lokacinka da muhimmanci da abin da kake yana da muhimmanci, babu abin da yafi muni irin ka rusa gidanka ka tafi gina gidan wani, ka rusa iyalanka ka tafi gina iyalan wani. In kai likita ne ka tafi ceto rayuwar wani, ka lalata rayuwar iyalinka. In kai dan siyasa ne ka tafi samar da ruwa da wuta da aiki da kyautata rayuwar wasu a waje, ka rusa ta iyalinka. In kai malami ne ka tafi karantar da wasu, ka bar iyalanka. In kai dan kasuwa ne ka tafi neman kuɗi ka tarawa wasu, ka rusa iyalanka. Da haka duk abin da za ka yi matakin farko kanka da iyalinka shine farko. Abin da ya ragowa ake ba mutane. Amma ba za ka ɗauki lokacin iyalanka ka watsar a waje, ka ɗauki lokacinka ka watsar a waje. In ciwo ya kama ka ko rashin lafiya ya kama ka, kai ko mutuwa kai fa ba za a tsaya ba. In kai gwamna ne ka mutu, wani gwamnan za a naɗa, amma akwai mai jira. In kai malami ne ka mutu, mumbarin wani za a sa ya ci gaba da wa'azi. In kai ɗan kasuwa ne ka mutu, wani zai karɓi shagon ya ci gaba da. So fa abin da zai tsaya dan baka nan. To ya za ka yi abin da zai shiga haƙƙin rayuwarka, ya shiga haƙƙin iyalanka? Wani ma har abin da zai ci bai da lokacin da zai ci ba, bai da lokacin da zai sha, bai da lokacin da zai huta, bai da lokacin da zai kula da lafiyarsa, bai da lokacin da zai kula da iyalansa. Kai wani ma saboda asara ma bai da lokacin da zai bauta Allah. Lokacin Allah ma ya ɗauka ya ba wasu. Ba da time ɗin sallah, ba shi da time ɗin zikiri, ba shi da time ɗin kula da addininsa. Amma yana da time ya komai, ya shiga wasa, ya ta kullawa yana warwarewa. Wai neman duniya ne hana shi yin sallah, neman duniya ne hana shi kula da iyalansa. Wannan duniya ku tur da ita, wacce za ta sa ka yi asarar lahirarka, ka ɓata da Allahnka, ka rasa wa iyalanka lokaci. Saboda haka wannan manzo